Yadda wannan matashi ke fara shirin gudanar da aikinsa kamar kowace rana kenan. Olabanji na da shekaru 29, yana kuma zama ne a cikin ɗaki ɗaya a wannan gida. Aski shine sana'ar da matashin ke yi a wani shagon aski da ke kusa da wannan gida. Ina kusa da shagon aski, idan kana zuwa ka sanar da ni. Ƙoƙari yake kada ya rasa wani kwastoma, amma yanayin ruwan sama ya rage tasirin kasuwar askin. Amma duk da haka bai hana samun saƙonni neman bukata daga gida. Na samu saƙo ne daga 'yar uwata kan maganar kuɗin makarantar 'yarta. Suna buƙatar kuɗi guna na gyaran gashi da sayan kayan sawa. Amma ba zan yi wannan ba. Inda dai biyan kuɗin makaranta ne, ba laifi zan yi wannan. Yana kashe kusan rabin albashinsa kan 'yar uwarsa, mahaifinsa da sauran dangi. Irin wannan tsarin cuɗe ne cuɗe ka a Najeriya ba sabon abu ba ne. Rashin tsarin abubuwan more rayuwa ya sa yawancin matasa dogaro da 'yan uwansu. Ban san halin, amma idan ba ka yi ƙoƙarin taimakawa ba, sai a maka kallon kamar wani baka son 'yan uwa ne. A hanyarsa ta zuwa aiki wurin aski, Olabanji ya ziyarci mahaifin shi da ke zama a wannan gida shi kaɗai. Mahaifin ya rasa aikinsa a shekarun da suka gabata, amma da taimakon wannan ɗan, rayuwa na gudana a daidai kamar yadda ya kamata. Bai kamata na matsa masa ba, saboda shi ma yana na nasa buri da yake son cimma. Matashin na buƙatar samun kwastomomi aƙalla 3 zuwa 4 a rana kamin ya samu damar yin tanadi ko ajiyar kuɗi. Amma a yau kwastoma ɗaya ya samu, abun bai wadace shi ba. Ba za mu ci moriyar ƙuruciyarmu ba, saboda yawan ɗawainiya. Ina ganin ya kamata gwamnati ta yi wani abu a kai. Yin haka zai ba mu damar cimma burinmu a matsayinmu na matasa. Daidai bisa ga dukkan alamu kan a cimma wannan mataki, matasan za su ci gaba da cike waɗannan gurabe da aka rasa na ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwa.